babban hilin jirgi na nan wato babban birnin Yamai na Jore Hamani ya fuskanci hari na biyu watanni 6 bayan hari na farko da aka kai. Sannan kuma akwai wasu garuruwa a cikin yankin jihar Tilibiri musamman ire-iren su Kirtashi, Jaguru, Sai Toro da Walam su ma da suka fuskanci hare-hare a cikin waɗannan lokuta. Me ke faruwa ne, wani irin bayani za a yi ma 'yan ƙasa domin kwantar da hankalinsu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan baka amsa bisa ga tambayar da ka yi mini, ina isar da godiya zuwa da 'yan ƙasar Nijar dukansu waɗanda sun ka tashi tsayin daka tun da mun ka ɗauki milki kwana 26 watan Julai na 2023 sun ka gane manuha, sun ka yi tsayin daka, sun ka ce sai dai a ji wani abu amma ba za a sake ganin kunyar ɗan Nijar ba. Tun wannan lokaci mallamai ne, sarakuna ne, 'yan ƙasa dukansu, duk da an ce ba mu sati bui sun yi tsayin daka. Yau gashi zancen shekara 3 kake gai, kenan sai a yi musu godiya kuma a ce musu su ci gaba da wanda suke yi addu'a kullum, a roƙi Allah. In ka yi ƙarhin ɗan mutum ba ka yi ƙarhin Allah ba. Kuma mun san waɗannan turawan da ke yi muna wannan ta'agajin ba su yi ƙarhin Allah ba. Kenan 'yan Nijar wadda mun ka yi tun mu har zoke yau mu ci gaba da yi. In isa da godiya ga sojanmu, jami'an tsaro na Nijar da 'yan Nijar na gani babu dare babu rana, har rishin rayuka an kai, amma wannan bai sarar da su ba. Sun ka ci gaba da yaƙi don su kare ƙasarsu, don su kare mutuncin 'yan ƙasarsu, don su kare mutuncin ƙasarsu. Waɗanda sun ka rigai mu soja ne ko farar fulla ne, tunda duka an samu waɗanda Allah ya karɓa. Mun fata Allah ya karɓe su gidan aljanna firdausu. Can tahiyye musu nan. Waɗanda sun ka ji rauni soja ne ko farar fulla, muna roƙon Allah ya kawo musu sauƙi su koma cikin 'yan uwarsu, su yi aiki na halaliya, su ci da kansu, su ci da iyalansu don gina ƙasarmu ta Nijar. An kawo muna hari rana 20 babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Abinda nake son 'yan Nijar su gane, wannan ba shine hari na farko ba, na gaye shi hari na farko da sun ka kawo 28 zuwa 29 cikin dare na watan January na wannan shekarar da muke ciki 2026. Na ce musu wannan hari ba shine na farko ba, ba shine na ƙarshe ba. Mi ya kamata mu lisaha, mu bar kallon harin kawai, mu tambayi kanmu menene maharin hari, wace manuha ce ake son a cimma cikin hari waɗanga da ake kai muna birni da ƙauye. Su wane ne bayan harin da ake kai muna? Tunda hari shi ba waɗanga da aka sa bindiga ga hannunsu ba, kana ganin wani bi yara ne ma ƴan shekara 12 ba su ne kake dibi ba. Dibi waɗanda abbayansu masu turus, kuma waɗanda abbayansu kashi biyu ne. Akwai 'yan ƙasa mu na Afirka da sun ka dogara da turai, su rayuwarsu duka dibin suka yi ga hannun turai ne take. Akwai waɗannan mutane. Akwai 'yan ƙasar turan, ƙasashen turai ma zan cewa ba 'yan ƙasar turai ba, ƙasashen turai da ke bayan hari wannan. Shi ne mutane ya kamata su zan ka lissahi da shi, tunda in tsakankaninmu ne da wannan abun tun yaushe ya ƙare. Da an shirya ba. Mine ne suke kirarin yaƙin, mine suke kirarin yi? Jihadi ko? Haka. To jihadi, Nijar ce ke da buƙatar jihadi ko Faransa? Fi sabilillahi in dai jihadi ne ake yi. Mu Nijar cikin 100 99 duka musulmi ne. Faransa cikin 100 bui ko 3 kawai a musulmi. Bai wuce kashi 2. Bui dan Faransa bui ko 3 cikin 100 cikin 100 a musulmi.
mu 99 a musulmi, ina ne ya cancanta a yi ma jihadi fi sabilillahi. In jihadi ne da suna addinin musulminci, Nijar shekara 1400 mun ka san musulminci, tun cikin khalifa na 6 mun san musulminci. Lokacin da wasu kasashe ma kai ko cikin Saudi Arabia ma ba kowane bangare ne ba ya raida da musulminci, mun ka san musulminci Nijar. To mu ne za a kama zancen musulminci a ce jihadi ne aka yi na musulminci, saboda Allah. Kenan tun nan ya kamata kowa ya tsaya ya yi aiki da hankalin shi, kakka yi aiki da son rai da son zuciya da bukatar kanka, ka yi aiki da hankalinka. Waɗanda duk annan suna mutuwa ba 'yan ƙasar Faransa ba ne, ko da rudadden shugaban ƙasar suke hitowa yana cewa a 'yan ƙasar shi 58 sun ka mutu Mali, ba mu da mutunci, ba mu san an yi muna ba, mu butulu ne. Saboda Allah mutane su yi lissahi. In akwai mai son jihadi yau, yakin jihadi na addinin musulunci, Faransa ce ba Nijar ba. Tunda Nijar baka gauda mata komi wajen addinin musulunci. Faransa ka tahi, matarka ta sa hijabi, nan mun ga har maza ma na sa hijabi don su yi cuta, maza ke sa hijabi. Faransa matarka ma ta sa hijabi, akwai matsala. Ba matsala ba ta ƙara sa shi, tunda kaso za a kai wata. Masallaci nawa ne duka Faransa? Masallaci nawa a ciki? Iyaka addinin musulunci masallaci ko? To a ta kilga masallaci nawa ne? Masallacin da a cikin Faransa duka ba su kai masallatan da a cikin Yamai kawai. Cinan wani waje ne za a yi muna zancen jihadi, jihadi na addinin musulunci. Don waɗannan mutane ba su ne ya kamata a diba ba, waɗanda abayansu da ke nan suna wasa da hankalinsu, suna tura su, suna ce musu kuje yaƙi ne kuke na addinin musulunci. Su waɗannan mutanen ba ka ganin su a hilin daga, ba su zuwa. Su Faransawa ba Faransawa da 'yan Faransawa da 'yan Afirka, ba Faransawa kawai ba ne, Europa wannan akwai wasu 'yan Ukraine, akwai da dama, akwai sauran ƙasashe mun san da su, da suna cikin su, sai dai su kawo kuɗi, su kawo makamai, su yi horo na cuta. Ba horon babu mai ba da karatun addinin musulunci. To tunda kun ce jihadi ne kuke kama muna mu yi, ku ya kamata ku karanta mu musulunci ko? To babu mai karanta su musulunci cikin wannan. In kai ka diba kungiyoyin ma, shugabannin kungiyoyin, kungiya bui ne, Nusra da wadda suke ce ma Daula, babu ɗan ƙasa Sahel ko guda ciki. Shugabannin kungiyoyi wannan babu ɗan ƙasar Sahel ko guda. Daga wasu ƙasashe daga wasu ƙasashe ne. Wancan ma Nusura wanga da ake cewa mai taimaka ma musulmi, wanda ake cewa ya da agadi ɗan ƙasar Mali ne a shugaban, shi ma abin gane mutum ne, ba shi ne ba shugaban. Shi ma umurni yake karba. Babu wanda a ɗan ƙasar mu Nijar, Mali ko Burkina shugabansu. Ka gani waɗannan mutane ne sun ka kawo na hari 20 babu ko 18 ga watan 6 na wannan shekara. Mi an maharin kawo hari nan ne za ka ganewa da abin da na gayi, akwai waɗansu da abaya suna tura hari. Maharin shi na farko mutane ne da sun yi zama nan mun ka kore su, to suna son su gwada ma 'yan ƙasa da duniya sa'ad da suke nan hilin jirgi wannan shekara 10 ba a taɓa kai musu hari ba. Amma kun gani ko yanzu tunda mun ka bar hilin jirgin ku kun kore mu, kun ga mutanen banzan nan shugabanninku da sun ka kore mu, tunda sun ka kore mu ba a komi sai ka muku hari. Shi an maharin ma'ana hari wannan, ina ji waɗansu na wani zance iranium wannan duka shirme ne. Wannan shi ne mahari na farko. Mahari na bui in ka ce hilin jirgi kamar Jori Hamani namu na Nijar, shi ɗaya ne babban hilin jirgin da ke samu alaƙa da sarwar ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Mun kuma kasan Nijar ƙasa ce da bata da teku, bata da gaba. Kenan komi ke zo muna hilin jirgin nan ne. Hilin jirgin nan da an kai mai hari, duniya gaba ɗai za ta hirgita. Zan ce da an yi shi zai shiga duniya. Mun gani ce musu sun kai, in kun tafi ku kone, kuna konewa kuma kuna aiko muna hotuna video. Kuna konewa kuna aiko muna video mu yada duniya. Mun gani haka an kai. To ka gani kenan abu dalili na bui hilin jirgin nan da shi ne ya zama muna kama tekunmu. In an kone shi mutane duka sarewa za su yi, jirage za su bari sowa Nijar.
kenan menene ake nuhi a gurhanar da Niger in an gurhanar da Niger menene za a gwadi shugabannin Niger sun kasa in ba mu Allahnku nasaru kun ka maido ba ƙasar ku ba ta tashi kaji guri na bui da sun kaso su cimma sun kawo wannan hari na bui ba su bari ba har yanzu suna ga shirye-shiryen hari don yan Nijar har yanzu yan Nijar su sani su bar kwanci da kaya ana cewa kwanci da shirdi ko to ka a kwanta da shirdi har yanzu kai sai dai rada ƙasa ta naɗe ba su bari tunda ba su ne ke zuwa ba inda aka mawa da sun kai sarwar kasashe kasan sun yi Vietnam ko yan kasar su ne ai sun kai yaki da Vietnam ya an ka kare su sun kaga za su karewa sun ka bari sun yi shi nan da makwabciyar mu Algeria da sun kaga za su karewa sun ka bari to mu bambancin ba su ne ke zuwa ba sojan haya ne suke ɗoka waɗanda sun ka juye ma kai su ba su kuɗi su ba su makamai su ba su aƙida su ce musu kuje ku yi kaza to yanzu duniya kuma mutane imani ya kauce wani da ka gwada mai kuɗi da karkarwa wasu ma ka ce ya yanke sai ya yanke nawa sun ka yanke uwayensu mun gani to ka gani ko to shine matsalar inda su da mu ne da wannan zancen ya kare su hito ai gaba da gaba su hito man su hito ai gaba da gaba kamar wanda an kai shi Vietnam kamar wanda an kai shi na Algeria ba su hitowa tsakankan namu ne yau in ka tardo guda ya mutu to in ba dan Nijar bane yalla dan Burkina ne ko dan Mali kenan wa'ad da asara kullum mu ne haka ne tunda mun ka kore su wannan tun nan ne ya kamata mu yi lissafi mutanen gace nan zaman ga da suke yi cikin ƙasar mu ba dan alherin mu bane akwai wata manuha gare su da sun ka so su cimma to manuhan nan mu mun ka hana su cimmata maharin da kaga yanzu kwanjini wannan da wannan hari da komi kenan wannan hari ba barin shi za a yi ba harin nan da sun kai niyya bayan aeroport an ce a kawo hari fada shugaban kasa an ce a kawo hari tondibiya hari 3 ne to shi abinda Allah bai bata ba bai ɓaci sosai tun kansu kai ga harin 16 da 17 ga wata sai mun ka kama su sarwarsu kinan harin nan fada shugaban kasa da harin tondibiya da kun ka ga ba a yi ba waɗanda ya kamata su yi shi an kama su ne aka kame kenan sarwa da ba a kama ba sun ka ji tsoro sai sun ka gudu yanzu masu hari nan hilin jirgi ne kun ga gidan da sun ka kama ko ba kun gan shi ba inda sun ka gabas da hilin jirgi kilo guda don su ne sun ka kawo hari wannan sai wani gungu da ya hito bayan ruwa tunda dukansu bayan ruwa sun ka hito kuma dukansu mutanen nusura ne waɗanda sun ka kawo wannan hari duka mutanen nusura ne shine suka ce ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans wai kamar kungiya mai kama ma musulmi kai kana yankan musulmi kullum kana sace kayan musulmi kullum kana yi ma matan musulmi fadi wa abai gane shi ba abinda suke gai kuma ka ce wai kai kana taimaka ma addini da musulmai saboda Allah in bare na hankali ba ko mahaukaci ka gaya ma wanga zance ya san tatsiniya ce kake yi to baka bar ni ba ka yanke ni an yanke kun ga mutum an yanke kai an aza kai bisa ganga jiki ko ba ku gani ba matan da an kai ma faɗe kun gani ko ba ku gani ba ko ya gani fyaɗe ana yi musu to waɗanda an ka sace dukiyarsu wa bai gani ba waɗanda an ka sace an ka kai su an ka turke ko bayan gari sai ka yi shi nan turke wa bai gani ba sai uwayenka sun kawo kuɗin da ba su da wasu sun sai da gonakinsu sun sai da duk abin da Allah ya mallaka musu don su kai a sako musu yan uwa haka sarkin gobir sabon birni sun ka kama shi sai da sun ka kashe shi haka ne wa bai gani ba waɗannan su ce addini ne suke taimaka ma fi sabilillah in dai mutum na da hankali magana nan ta shiga kunnenka har ta kama hankalinka kenan kaga mutane ne da unhwani ne turai Emmanuel Macron na Faransa ke yi da su kuma shi Emmanuel Macron bisa kai ga wasu 'yan ƙasanmu da an nan tare da mu ko ƙasashenmu ko ƙasashen Afirka tunda akwai ƙasashen da ke hitowa da wata uwar duniya su zo su shiga cikin wannan fitina saboda kuɗin da ake ba don su ne sun ka turo su mun kai sa'a mun ka kama gungubui waɗanda ya kamata su ka hari fada shugaban ƙasa ko fada ƙasa za a cewa da can tondibiya waɗanda da sun ka zamna nan gabas ɗin hilin jirgi kilo guda cikin wannan ɗaki su ne sun ka kai hari wannan sai waɗansu da sun ka taso tun 17 ga wata wajen karhe 11 na dare suna tahiya kan su kawo su ne kaga sun ka karbi taksi kuma da taksi din da sun ka saye tun da sun ka zo 15 ga wata
akwai cikinsu wani da ya sayi takasi uku ya sayi takasi uku waɗanda sun ka saida musu takasi suna nan an gansu an kama su an yi musu tambayoyi taksi duka yan kankana mutsatsin taksi wannan da ko sun yi tsada ba su yi miliyan bui duka ya saye su miliyan 3 da jika 500 haka ya sayi guda duka ya sayi uku to su sun ka tai sun ka tarbo su sun ka kawo su ne kaga an ka kashe cikin taksi nan bisa kai ga gudron bakin hilin jirgi waɗanda sun ka samu sun ka shiga wannan da su sai cikin hilin jirgi waɗanda sun kai halbe wannan su kuma su ne sun ka kwana nan gini wannan na kilo guda gabas ga aeroport ta ji yadda sun ka tsara to shine nace abinda Allah bai bata ba bai ɓaci kuma mu ma ba kwance muke ba mun san da wannan waɗanda mun ka kama da tsarin da mun kai abu ne ina zuwa gare shi babu ƙasar da za ta cewa ta hida a kai mata hari babu ta a duniya yan ƙasar Nijar kasu ji nauyin wai an kawo musu hari yau an kawo musu hari gobe Faransa da kenan tana wannan minahicin a kawo muna hari ƙasarsu babban ƙasarsu da aka ce ma fari dare guda hari 7 an ka kai mata shugaban ƙasarsu yana kallon tawaya wannan yana kallon tawaya hilin tawaya sai da an ka hidda shi yan ta'adda sun kai hari akwai wani wuri da ake wasa ana shakata cikin minti 30 mutum wajen 9 sun ka kashe nan da cikin minti 30 baya waɗanda da an ka je an kai lisai mutum 135 sun ka mutu a cikin Paris babban birnin France ya ingilishi ke cewa Paris cikin Paris to ai Paris ba ya mai bace ko to kenan ka ai wasa da hankalin mutane a ce a babu tsaro ana kawo muku hari dare guda hari 7 an ka kai mu Paris cikin abin ga me aka ce mishi ina ji shekara ita France sai da an ka kai mata wajen hari 100 daga 2013 watan mars zuwa 2024 watan nuwamba fiye da hari 100 an ka kai ma faransa na ta'addanci to in wani abu ne ai cinan mun gado ne ma mun kai gare su ko sa'ad da muna bayin su to mun yanzu tunda mun hita bayin su wani gado a tsakankanin babu gadon jini babu gadon kabilanci babu gadon addini to cinan mutane su jinjina ma sojawan su tunda kaga mutanen ga da sun ka zo na ce ma banda an kama waɗanda duk sun ka zo sun ka kawo harin ba wanda ya hita waɗanda sun ka hita su ma mun gane su da baya ba su zo wajen harin ba su ne masu izawawari ma su suna can nasaru na gaya musu ga yadda za ku yi su kuma suna gaya ma waɗanda da ke zuwa su kai hari ga yadda za ku yi an ka ce su ƙone duka hilin jirgi suna ƙone shi suna bidiyo suna aikawa sai a yada ma duniya kaga an cimma bukata ta farko da ake so a yada ma duniya a gadi ba mu isa ba bukata ta biyu da ake son a taɓarɓare rayuwarmu ta Niger a gwada ma duniya shugabannin ƙasar Niger sun kasa kenan dole ƙungiyar Nations Unies ta ce a komo Niger bisa kai ga tilas a yi musu ɗauki ta ji tsarin da sun to shine hare-hare wannan ba za su bari ba na ce ma takaici guda ba su ne ke zowa da kansu ba da in an kare da juna sai a sasanta to yanzu waɗanda ke mutuwa ba 'yan ƙasar su bane kuma sun samu ƙasashen baƙin mutum da hankalinsu kamar ƙasa ce a ciki da ba su gane ba cuta musu ne ake yi suna nan cikin ƙasashen nan na baƙin mutum suna daga nan suna tsara ta ana cuta ka ji matsalar yakin da muke yi amma duk da haka nan kowa ya gani nan da nan jami'an tsaro sun ka zo sun ka tsaye da wannan hari waɗanda sun ka kashe sun kashe waɗanda aka kame an kama cikin su ne ma wasu sun kai muna bayani sun ka ce ko harin da an ka kai ba mako tare da su na 25 ga watan avril wannan wata na 4 na wannan shekara da 2026 tare da su an ka kai hari sun ba mu ma bayani bisa kai ga harin yadda sun ka kai shi to kaga shine kenan manuha ce faransa ke son ta cimma bisa kai wa hari wannan hilin jirgi su ne manuhar da na gai ko gobe ba bari za su yi ba amma wannan kai ya sarar da mu dan wadda ake kawo muna hari an yi zaman kai musu hari kuma in dai Allah ya yi duniya sai kaji sun koma gurbinsu akwai wani babban masani zan cewa dan ƙasar Amerika na irin da ya ce kaji kullum sai sun koma cikin akurkinsu kaji sai sun koma akurki kenan gyado sai ku ta san ya ce minahici
kuyu ne ko kwarai mai shi yake bi mai shi yake bi kwarai to wannan sai ta faru gare su da su faransa insha Allah insha Allah to Allah ya taimake mu Amin. kasancewar suna kun yi zancen sun so su bata sunan Niger ta hanyar wannan hari na hilin jirgi saboda na ɗai a rufe mana kofa ta saduwa da duniya kuma mu gashi ba gaɓar teku gabare mu ba a cikin wannan yanayin yau shekara 3 kenan da iyakar mu da kasar Benin take ruhe inda muke samun gaɓar teku da sauki amma sai muka ga kwanan baya shugaban kasar Benin ya kawo ta ziyara a nan Nijar kun tarbe shi da hannu biyu amma tattauna wannan zancen cewa in Allah ya so nan ba da dadewa ba za a bude iyakar nan take yan Nijar da yan Benin suka yi ta zumudi ana murna wai yaushe ne ya bude iyakan kowa yana ta tambayar kanshi yau da yake ga mu gaba gare ku wani bayani za ku yi mutane gaba da alhamdulillah yadda ka gai shugaban kasar Benin ya zo kuma mun karbe shi kowa ya gani fi sabilillahi da hannu biyu da zuciya guda mun tattauna ya gane na gane da ruhe iyaka wannan kuskure ne to iyaka da na farko abinda nake son mutane su gane ba mun ka ruhe ta ba ruhe iyaka wannan tarihi gare shi to dan adam kuma mantuwa gare to mu ba mu son mu zamanto yan adam masu mantuwa akwai dan kokowa na Niger tsohon dan kokowa ana ce mai Idi Komando shine yace ba a son namiji da mantuwa kana iya ka yahi amma ka kamanci tunda duk mai mantuwa kullum sai an kware shi shi yasa da ya zo kowa ya san da ya cancanta a buɗe iyaka amma dalilan da yasa bayan an sa sun ruhe an ka ce a buɗe abinda mun ka hango da nesan nan mun ka ce ba mu shirya ba ga buɗe iyaka ya ƙare ko bai ƙare ba mun ƙyan Nijar kan mu cuci kanmu mu tsaya mu yi lissahi mu ba kanmu amsa waɗannan mutane masu biɗa su kawo na fitina da tashin hankali da ke biya hari ana kawo na hari sun hita sun bar wurin ba su bari ba wannan tambaya ce mutanenmu da an ka yi ma kaskanci kuna tuni mun tura 'yan ƙasar Nijar waɗanda sun ƙware wajen harakan man fetur da sun ka zo ma hilin jirgi sun ka sabka 'yan China sun ka tarbe su sun ka ba su wani abu da ake ratayawa wanda da an ganka an san cikin ƙa'ida ne ka zo sun ka kai su masabki don su yi bincika su gani manmu da ake ɗoka haka ne in an ce an ɗoki me aka ce mishi baril 20 ne ko 30 an ka ɗoka an ka rubuta mana bisa takarda an ɗoki 20 a cuta muna a dai sa ido a gani mutanen nan da sun ka ta yi sa ido kama su an ka ce 'yan ta'adda ne kowa ya gani Patrice Talon kama su yayi sai da sun kai kusan wata an kai musu shari'a bayan shari'a sai an ka ce to an yi musu sakin talala saboda Allah in mun bar mutane wannan cikin sakin talala mun yi adalci ko mun yi kadan bai ba ka gani ko mu shugabannin kasa ne ba ta yiwuwa mu reda inda ake yan kasan mu shiru ba mu shiru kuma in muna da alaka da kai sai da ta zamu yi sai da ka ɗauki darajar yan kasan mu wannan yana cikin tahiya banda shi waɗannan da a can mun ka ce su jaye su maida su nesa mutane dai na gaya ma an yi gungu guda na Nijar su can ma sun yi nasu sun je sun yi shawara kowa ya gayi abin da yake son a yi su wajen su abin da sun ka kara shine masu yi zuwa bara to masu zuwa bara mun Allah na tuba bara sun ka ga muna yi tunda mun ka zo abinci ma in ka ce za ka ba mu sai mu ce ba mu so sosai kwa ba mu so in dai abinci ne bar mu ci da kanmu in ba mu iya ci da kanmu bar mu mutu da yunwa tunda mu ba mu da hankali na ga ko kwanakin baya da ana kucece da Japan ta kawo shinkafa nan mun zo mun tarda ta ha ko da kun ka kama daga 26 da watan Julai 2023 mun tardo ta nan tana cikin port din Cotonou ruhe iyaka wannan da an ka bude sun ka ce muna a to wani bangaren mu bude abincin nan ya shigo mun ka ce in dai shine zai shigowa ya hana mu mutu da yunwa bai shigowa dan ima dan tarihi kadan sosai ba mu yarda ba abinci ba mu roƙo kenan ba son zuciyarmu ba ne mu ga ɗan Nijar cikin walakaici tunda mu ba mu gadi walakaici ba ko kaɗan ba za mu bari kuma a yi muna walakaici ba sun ka ce masu barace-barace da ke zuwa ƙasar su kun kama su ku yi musu hukuncin da ya kamata wanda ya bara in kun ga kaso za ku sashi kaso
sun ka ce gimshiki na bui abinci da 'yan ƙasar mu ke soyowa yana shiga ƙasar Najeriya. Mun ka ce a wannan kakkure na muna da hankali. Kowa ya ga sa'ad da kun ka buɗe iyakakku da Najeriya Segbana kowa ya gani 2024 ko da 25 sun bude iyaka da aka ce masu gabana tsakankanin su da Najeriya har ministoci na Najeriya da na Benin sun kaje wajen taron kun ka gwada mu duniya kaya na iya wucewa to wanda ke iya wucewa daga Kandi ya je Segbana ya shiga Najeriya mi ya kawo zancen kuma a ce in ya shigo Niger kai ya shiga Najeriya da abinci to ka gani ko don ka su wanda sun ka tambaya mun kuma mun